To masu kallon mu barkanmu da dawowa hutun rabin lokaci ko kuma hutun shan ruwa da muke gabatar muku da wannan shiri na musamman, wato shirin goron sallah a wannan tasha ta haku ta Africa TV3. Kafin mu je hutun rabin lokaci mun tsaya akan dakta na Allah. Dakta, ka ba mu labarin abin tausayi kuma da ban dariya a lokaci daya. Amma zan so wannan na ban dariyar ka dan jinkirta mana shi, wanda kada daɗin yawa masu kallo da sauraro yawa, sai mu rufe tare da shi. Gaskiya ne. Za mu mai da abun magana a jamhuriyar Nijar. Nuruddin, za ka ba mu saƙo da kuma ɗan jawo hankali haka ga 'yan uwanka matasa da makamantansu, musamman yau take sallah. Gaskiya dai janyo hankali da zan yi bisa ga matasa 'yan uwanmu na can gida da waɗanda ma annan Sudan. Na farko dai ina fara da waɗanda muke tare da su a nan Sudan, bisa ga musan abin da ya kawo mu a garin nan shine karatu ne ya kawo mu, mu yi kuma mu koma don mu amfanarsa al'ummanmu. Sannan ina jan hankali ga 'yan uwanmu na can gida, kada ya kasance murnar sallah kuma ta koma wani abu ya biyo baya wajen murna kuma ya kasance a koma jan bakin ciki haka. Don abubuwa na faruwa da dama, irin wani guje-guje irin matasa haka, to da Allah su kula a kan su ma kannansu ne suke cutarwa. Sai a ba Sanhaj sako da kuma ɗan jayo hankali ga 'yan uwanmu matasa da tazurai waɗanda suka halarci wajen nan, da gwagware da samari irina. To masha Allah. Ai ɗazu ka san wasu sun fitar da ni, na shigo aka ƙara fitar da ni, shikenan na haƙura, amma ni saurayi ne. Gaskiya ne. Ai an siyar gaskiya ne. To jan hankalin dai da zan yi ga matasa dai shine su a sake shiga makaranta, a ci gaba da zuwa makaranta, musamman makaranta addini. Yawanci yanzu za ga matasan alhamdulillah dai ana shiga makarantun boko, to amma kuma da an shiga boko kuma sai a kyale na addini, to sai ga ko da an yi auren ma sai ga abun kunya ne wataran idan matarka ta tambaye wani abu, to sai ga mutum ba shi da dama amsa. To duk wannan na ƙasa ne ga tare da mu, abun kunya ne a ce namiji ba shi da cikakken ilimin addini. Ya kamata matasa yadda ake rubdugu wajen shiga makarantun boko, to ya kamata a dinga rubdugu wajen shiga makarantun addini, kuma kannanmu mu dinga taimaka musu, muna kula da su, musamman yanzu da ake cewa ba dabba ake kiwo ba, mutum ake kiwo. Ya kamata a zage dantse, a yi karatu don kwakwalwa ta buɗe. Allah ubangiji ya taimaka. To shi ke da malam mai kuɗi, na san kai nasiha za ka yi mana, sai a mana nasiha musamman yau sallah. Da farko dai ya kamata dai a ce mutum ko me zai yi dai a nan garin ya san abin da ya kawo shi. Na'am. Duk wani abu da za a je a kawo, babban abin da za ka yi wanda a gida za ka burge kowa, wannan kwalin digirin shine ka koma da shi. Kuma iya shekarun nan da ake so ka yi, an san cewa shekara 5 za ka yi 4, to kar a samu wata matsala, ka tabbatar wannan shekarun ka yi karatunka, ka koma ka haɗu da 'yan uwanka. To shine babban dai jan hankalin da nake, makaranta dai a dage ban da fashi, musamman a Sudan an ce attendance suna aiki da shi sosai. To ko an yi chatin ko an yi waye dai karfe 7 nan a tashi a shiga makaranta. Masha Allah. To bari mu ji Abdulsamad, jamhuriyar Nijar. Abdulsamad, kira ko sako na ƙarshe cikin minti 1 ko ƙasa da haka. Kiran da zani shine dai akan 'yan uwa matasa, mazansu da matansu, saboda yau rana ce ta murna,
to za ka samu wasu matasa suna amfani da wannan dama, ba a ce ba za a yi murna ba, amma bai zamanto ba kuma a ce a bai hanyar da za a saba ma Allah ba. Zai zamanto wasu matasa za su tsara abubuwa wanda Allah ya haramta a cikin wannan wata kuma da ma sauran watanni gaba ɗaya. Haka. Suna wasu wasanni wanda Allah ya haramta su. Kaga kenan kada mutum ya ɓata rawarsa da tsalle. Duka ibadar da suka yi kwana 30 sai ya zamanto cikin kwana guda ko cikin awa ɗaya sun ɓata ta. Da su kansu matan irin shigar da suke yi wadda da sunan murna. Sai ga su zo sun ɓata da abubuwan da sun kai can baya na ibada da sauransu. Ina jan hankali irin wannan shiga bai kamata a ce ana yin ta wadda bai kamata ba. Da kuma Baban Muhammad su kansu matasa irin guje-guje na motuna da sauransu da suke yi akan mashin shi ma sai su kiyaye saboda su kare lafiyarsu. To a ba Malam Ammar, na san Malam Ammar dai ya gama faɗa abin da zai faɗa, amma dai kila a'a to faɗi. Ai Malam Hussein tun kan faɗa ma ka bani dariya. To amma dai abu na farko da zan ce kafin nasiha ta biyo baya, mu da ake kira da zaka ji ana abu akwai Abu Ammar, akwai Abu Muhammad, to waɗanda suke nasu takadiri ne irin na malaman nahawu ya kamata su cire. Amma mu da muke dahir a dinga mu da abu dinmu a ce Abu Muhammad ko Abu Safwan duk da yayi, amma masu takadiri ya kamata a abin nan. To ni ba zan ce komai ba. Dama an yi ne dai in yi magana. Masu kallo su za su yanke hukunci. Shikenan nasiha ta a gurguje shine ga yan uwa musulmi, kamar yadda yan uwa suka faɗa, shine kayi ibada kusan tsawon kwana 30 kuma ka zo lokaci ɗaya ka ɓata ta, wannan abu bai yi kyau ba. An yi wanka kuma an ɓata shi da kashi. Sai abu na ƙarshe da zan yi jan hankali ga yan uwa musulmi shine annabi sallallahu alaihi wasallama ya faɗa mana duk wanda ya azumci azumin watan ramadana summa atba'ahu 6 min shawwal kana ka siyamid dahar. Duk wanda ya azumci azumin watan ramadana kuma ya biye shi da azumin watan shawwal, za a ba shi ladan kamar ya azumci mai shekaran ne ga baki ɗaya. To kayi azumi na kwana 30, ina ganin azumin kwana 6 ba zai ma wahala ba. To ina yan uwa gwagware wanda ba su da wanda za su, dama ana taimakawa a nan musamman su don ana ciyar da wasu, to wanda ba abin nan Malam Hussein za su iya zuwa su same shi dai fudar jayis. Tsaya ka dai san an ce kada ku bata ayyukanku da alheri da gori da abin nan. Shikenan, Allah ya saka da alheri. Ka ba wakilin Hausa. Ai baka da amsa. Ka ba wakilin Hausa. Au ya aminta. A'a to ai da na ce a ba wakilin Hausawa sai na ga kai ko a jikinka wai an tsikari karsana. To sai ya nuna ina kwaɗayi. Ai gara ya tabbatar mu din. Wato tawadu ne. Yawa ka ji mutu. Shike da bari mu ji daga gare ka. To ina kira ga kowa da mu wayanda muka zo muka gudanar da shi jagoran shirin da 'yan kallo wanda masu kallo ba za su kalle su ba 'yan bayan sin kenan. Ina kira ga mu ji tsoron Allah a cikin al'amuranmu. Muka sa tsoron Allah a ciki, insha Allah komai zai rinka tafiya. Kuma yana mana fatan alkhairi, Allah ya taimake mu, ya ba mu sa'a abin da muka zo yi, ya sada mu da alkhairin da ke ciki, ya nuna mana gaskiya, ya ba mu ikon binta, ya nuna mana ƙarya, ya ba mu ikon guje mata. Assalamu alaikum. Mala Abdurrashid. To ni abin da zan ce daga ƙarshe shine ina kira ga 'yan uwana ɗalibai, kuma ina ƙara jan hankalinsu da su mai da hankali akan abin da ya kawo su, sannan kuma su san da waɗanda za su zauna. Kar ka je ya kasance duk abokin da za ka yi ya zamanto ka zaɓi aboki nagari wanda nan gaba ba zai jefa ka a cikin wata matsala ba. Shine abin da ke da akwai, saboda akwai abubuwa da zaka ga wani ya zo yana da na sani ai wane ne ba zai maka amfani ba. Amma ina kira ga 'yan uwa ɗalibai, duk wanda ka san, in dai ka san wane aƙidarsa ba ta karatu ba ce ba, baya zuwa makaranta, to kai kokari ka kauce masa tun da wuri. Kai kokari ka kauce masa, ka mai da hankali akan abin da iyayenka suka turo ka cikin garin nan. Yawwa shine kira da zan yi da ɗan uwa ɗalibai. Wannan kuma sallah da muka yi, Allah ya amsa mana ibadunmu da muka yi a baya, sannan kuma Allah ya ba mu ikon gabatar da bukukuwan sallah lafiya. Amin. Yawwa shine muna godiya. Mala Abdurrashid. To shiga ta zo ga manya. Malam Yahaya. To gaskiya
abin da zan ce dai gaskiya kamar yadda yan uwa suke maganganun da yan uwa suka yi ne a game da mutum kada ya zamto ya yi ibadun shi dan kimanin kwana 30 ya zo cikin daimini cikin kankanin lokaci kuma ya zo ya bata shi saboda ranar sallah gaskiya kusan ba wai ko nan ne Sudan ko Najeriya ba ne kawai ake amfani da wannan ranar ake lalata ake abubuwa, kusan za a ce kusan duk kasashen musulmai ne gaba ɗaya gaskiya. So wannan kada ya zamto fursa ce wadda mutum zai amfani da ita ya je ya bata abubuwan da ya yi a cikin azumin Ramadan. Sai dai Allah kuma ya mana jagora, Allah kuma ya maimaita mana, ya kuma sa mana ikhlasi a cikin al'amuran. Amin ya Allah. To sai na bayan ka Bazazzagi da Bakano. Masha Allah. Rabi'u Mahmud cikin a ƙarshe zan so in yi ma masu saurare fatan alkhairi, sannan kuma kasancewar duk abin da ya kamata in faɗa yan uwa sun faɗa, zan rufe da miƙa wato ainihin goron sallah. Na ga ko in ce na fuskanci kana wannan dai bauta ya ishe su ya dame su, to alfarman watan azumi da kuma alfarman yau take sallah musamman kanawa da muke da su a nan na Sudan mun ba su yanci. To Allah ya kai mu gobe, Allah ya kai mu gobe. Dakta na Allah, to tun da babu lokaci ka miƙa saƙon godiya kawai, ka ba mu dama mu rufe. Gobe ma muna gayyatar ku, sai a zo a zauna. To Allah ya ja zamani, ko kuma ce Allah ya jagora ga shi wannan gidan TV. Allah ya ɗaukaka shi, ya haskaka shi kamar yadda yake ba da gudunmawa musamman ga mu Hausawa da kuma makwata ga baki daya. Allah ya muna jagoranci ga baki daya mu. Allah ya taimaka. Masu kallon mu da sauraron mu, ko da ji ko da duba agogo, an ce lokaci abokin tafiya. Da haka kuma za mu gabatar muku ko kuma za mu rufe muku wannan shiri wanda muka kawo muku, wanda ya zo muku kuma kai tsaye ta akwatin talabijin ɗinku a cikin jerin shirye-shiryen da muke gabatar muku na sallah. Da fatar kun ji daɗin wannan shiri, a madadin dukkanin abokanan aiki da suka taimaka domin ganin wannan shiri ya zo muku kamar yadda kuka gan shi, sai dukkanin abokanai ko kuma baƙi da muka bakunta a cikin wannan shiri, muke fatar su ma in Allah ya yarda a gobe za su ƙara bakuntar mu domin mu ci gaba da wannan shiri. Dama wasu sun ɗau bashi, an ce cin tuwon kishiya ramako, to Allah ya kai mu ranar da za a rama. Masu kallon mu, a madadin kowa da kowa, Hussein Bashir Ahmad nake cewa mu kasance lafiya.